Hege baki. Indara rediyo, to radio Allah bunni daɗi, radio bunni daɗi. Dakata, kuɗi ko? Shi ma zaune, ka je ka nemi sana'a. Wannan ba sana'a ba ne. Mu ma muka aje AK-47 a dashi, muka aje magazin, muka shigo bunni neman na kanmu, ka je ka nemi sana'a a radio. Yan sharholiya ne. Piyota, sai piyota. Ayo. Piyota. Neman namu abun ni kashe kai wannan sana'a za ka yi a radu ba za ka sha abun shi ba. To da dan sharholiya. Dan sharholiya. Dama ba ka ci abinci ba sai ka dora. Pick up. Action. A radu ba za ka sha abun shi ba. Dama a shan an she mana ku yan sharholiya ne yan bonni. Piyota. Piyota. Ani ne funka ne wannan zare mai da kai. Wanda ke ya gane a tunda baka cikin malalle suka kalle ni ba hannun kawai. Action. Shi ne ba ga hannun ne. To mu je on action. Silent dan Allah, silent. Piyota. Kai Allah. Action.